而且呢，虽然开巴卡送给阿妈，我查的 family friends 那的 Facebook， 谁看到你把人给了他吧？我来把人给了他吧。Era basca te fi e ma basco qua su non cara basco ma basne capita caro fiamo un cofa capita ca banu uri yaro nan da ya fita dan bokos ne suna shi kaman tintera basne kwa tintema basne jiya ne buduro shi a gingi yaro ruku ba ta zore shi so dama asusun shi yana wuri nan ne ya zo ya karba asusun laka na ya fasa wai domin buduruwar shi zata zo mishi yawo Easter da ita da kanwanta wani ne kanwa ne kanwanta ne ba kanwanta ba yaro na ya samu tutoza na ce to abin da za a yi na ce ga nema wani nama kusa ka siya musu ya ki jin shawara na wai shi damuwar shi naman kere ne kuma naman kere na wurin nan gwan a can anguwa kare a cikin 2000 yaro na ya kashe 1200 a transport karshen ya ji ya siya naman 700 ne da yaro na ya kawo wannan nama ya zan doka ya mika musu soyi soyi ya ci nama na yaro na ya ce wai sha ba ya ba shi ya wuni a cikin cin naman karen nan da suka gama limbo limbo da naman karen nan sun tashi sun tafi unfortunately da suka ce ya riga ya musu rakiya sun tafi sai yarinyan kai sai a shekanuwa a gingidin bayan phone nata ya fadi so sun je sun discover sun sake sun dawo daga ana dawowa kawai an zanga mutumin ka ya diba kasusuwa ya banza yana lashewa kai abin kunya yanzu aka ga bayan waya din yan matan sun tafi sun bare sananin haushi an zanga mutum yana hau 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 kaman kare akan kashin kare konga abin da shi yayi yayi kamar shi ne Yesu ya sacrifice naman shi ba domin is in the spirit of sacrifice na Easter amma wurin yarinyan kuma abin kunya ne gashi yanzu shi ne ya zaban nan ba kira wayan kira ba ta fike waya shi ni ma na rasa ya ne wani da communicate me zan gaya mata zan ce da ta fita sai ya biya zama kare ko hauka ya zama shi ne kana ko bani shawara eh to abin ina tunanin yadda zan convince nata relationship manya manya shekaru guda hudu manya manya shekaru masu tumbi guda hudu ba na sai ta fi wes kana ko tema kamun irin wannan sai na sign out ne to na sign out authentic mouthpiece comedy